Yeah, yeah. Here come with the wicked death street, the mess, some made the girls come away. Mace. Abokina ka ga wata salamanda? A ina ka ga salamanda a programming ɗin? Kai ka ji matsalarka. Yi haƙuri, ai sai ka ce min ka kashe kwamfutarka. Ni na ɗauka a cikin programming ɗinka ne. Baka da aiki kullum sai maganar programming. An yi aji baka gane ba, ka fito wajen ma baka gane ba. Gwara ma ka kashe ƙwaƙwalwarka ta samu hutu. To ina jin ka maganar salamandar. Gaganan tana tahowa, ita ba ta yadda ba irin beauty ɗin nan. A gaskiya kam. Ai nake gaya maka abin cikin gani. Na gano masu sa liqab ɗin nan fa fuskar su akwai alamun tambaya. Dan Allah ka bar zancen nan. Wa, ai gaskiya ce su suke ganin mu ba mu muke ganin su ba. Cikin liqab ɗin nan tare suke ganin mu wallahi. Kuma ba za mu kalle su ba, ai gaskiya ce sai an faɗa. Kai, ka shiru. Ta tsaya da Allah ka shiru. To in ta ji sai me, babu abin da za ta iya, ba abin da zai faru. Kar ka ji wani ɗoro, ba abin da zai faru. Ba gani ba abin da zai faru. Ya ka gani?